Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan bidiyo da kuke gani za mu nuna muku yadda ake buɗe security na Samsung A01, ma'ana Samsung A1. Wannan Samsung ita ce Samsung A1. Sai in aza bisa da volume na ƙaya, shi ne za ta bani damar hanyar da zan yi resetting ɗinta.
idan kun ka shiga za ku yi ƙasa gashi nan factory data reset, kun gani gashi nan tana nan duka ta yi